ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Rabbana Allah sarki kai muke wa bauta, kai muke wa laifi, kana kai mana gata. Rabbana na tuba kafin na je magabarta, dan isar maulati Azhara yar baiwa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Kristiyaniti Allah burinsa mai ceto na, Mustapha manzan Allah wanda ya yi bankwana, sada alil baitinsa masu rabon aljanna. Babu mai kin alaye wallahi sai dai wawa. Assalamu alaiki ya Sayyida Mabuba, na faɗi make ce ni gaban ba wai wata ba. Na faɗi na zo ki taimakan ba dan ni ba, lamunce nai aikin kafin na zamto gawa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Assalamu alaika ya alƙibla ga halittu, assalamu alaika ya farko na karatu, assalamu alaika ya sanadin muka yantu, assalamu alaika ya mai ceto ranar tsayuwa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Rayuwarmu babu ya shi Mustapha ɗan baiwa, kuma shi ne mun ka rike har izuwa ran tsayuwa. Na san yau mulmashir babu mu ba damuwa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Kuma annabi na san mu sanda ba shi da ƙarshe, kuma annabi ya ba mu abin da ba shi da ƙarshe. Menene mun ka masa kafin fitar numfashi? Wata rana za mu mutu, me za mu ce ran tsayuwa? Girman ka Rasulillah ya wuce baki na ya faɗa, babun da za mu masa domin bidar wani lada, face san ƴaƴansa su Imam Ali Ar-Rida. Kulla asa alukum alaihi ajrani ya faɗa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Illal mawaddata fil qurba, ka je ka duba Qur'ani, suratul shura ce nan a ciki aka yo nuni. Wajibi ne san shurafa, yan uwana na yi tuni, babu mai kin alaye wallahi sai dai wawa. San alil baiti shine hakikanin san manzo, mai san alil baiti wallahi shine gwarzo. Domin su za mu rike in ji ma'aiki manzo, babu mai kin alaye wallahi sai dai wawa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Annabinmu yana cewa zan bar muku ƴaƴana, rike su amana bayan nayi ban kwana. Farko Imamu Ali shine na bayana, izuwa kan almahadi ka'in dan baiwa. Annabinmu ina son ka san daban wa mamana, annabinmu ina son ka san daban wa babana, annabinmu ina son ka san daban wa dangina, annabinmu ina son ka san daban wa abokaina. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa. Kutina ya je yaƙi ɗaha ya sha fama, an buga kuma an bar sa ɗaha mai alfarma, kuma ya yi jihadi ne zuwa kanmu al'umma. Menene mun ka masa kafin mu zama gawa?
suka yi mun shaida ni na san al'arabi, rayuwa ta fansarsa ummi har da abiye, kuma na bu wasiyarsa wata yace zafa mu bi abadan ban canzawa har ma na zamo gawa. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa, da rasulu ka bani abin da ko da yaushe nake nema, da rasulu kira ni na zo garin ka ya mai alfarma, da rasulu ka min sutura a ko da yaushe na hidima, da rasulu ka min rahama duniya har ran tsayuwa. Shukuran nan za na tsaya cikin yabon babba ɗan babba, ya rasulu ka haskata ta je gurin da ban je ba, ya rasulu ka min izini in ta yabo ba in gaji ba, mai ummul khairy nake Ismail na tuba. Annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa, annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa, annabinmu guda ɗaya ne shi muke wasan mutuwa.